Yauwa sannan ku dai. Excuse me da Allah mama. Wallahi yake na gani tun ɗazu nake ta so in mata magana da Allah ki dan bani dama mu dan tattauna da ita magana ce ta aure na san ba za ki hana ba sai mama. To. Mama sai mu dinga fitowa da ke yara su dinga tare ni suna cewa ke suke so kuma bayan ke ce uwa ta tunanin sa fani ce fa baban ki fa. Ga Allah ni ma fitowa a ganna a ce ana so. Shi yasa na ce ki daina sa wannan matsatsiyar To ban sa wannan rigar ba ta ya za su ganni su ce suna so na. Ni bazawara ce fa. To. Ni wallahi Allah. Ni ki ban mun ki wallahi ni ba zan Gashi nan. Yawa mama na gode. An ban mun kai. Bata-batai. Ani kuma yanzu maman nake so kina yarta aido gwanda na aure ta ke ne milki akan ki. Gaskiya ni ta nake so wallahi. To ta ban mun kai ya za a yi kenan. To ai kuma ra'ayi ni na ganna so ke kika min wallahi mama. Mama kuma kika tafi gunsa? A yanzu kin ga sai ki ban nan baki saboda a Ba za ta baka ba wallahi sai dai mun rasa ni da ita. Sai dai wallahi ni biyu dan ya zaki raba sunna bai sai dai mun Allah. rasa ni da Taqallabul sunna fa. na kallon sama. Taqallabul sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai tabbas wannan abu take. Batu.